Mun general, kai kuma Allah baka karfin kula da dukkan wannan bayan Allah jami'an tsaro da ke watsa ko ina cikin kasar nan. A cikin wani kishin da muka ji, insha Allahu, za ka tashi ka yi wata doguwar ziyara a cikin ƙasa, za ka je ka ga 'yan ƙasa ka musu jawabai, za ka fara daga jiha ɗaya biyu har nawa. Ban samu cikakken magana ba, saboda ni in na ji kishin zan faɗi daidai abin da zan iya faɗi, amma sauran ba official bane gare ni. Allah dai ya mai doka lahiya. Kai da tawagarka, Allah Ubangiji ya tsare ku bisa kan wannan ziyarar da za ku yi a cikin ƙasa, jihohi daban-daban. Yanzu, da yake ni ba wani karatu, dogon karatu ne na abin malumci ba, a'a, za ni kiran wato Dr. Hassan Kadiri, Malam Hassan Kadiri, a yi addu'a. A ja mana addu'a, Allah Ubangiji ka tsare mana shugaban ƙasarmu, ka sa wannan tafiyar da za su yi tawagar tasa su taso su ƙare su koma gida lami lafiya. Bismillah, Doktor. Muna gode ma Allah, muna ƙara gode masa, kuma muna kan addu'o'inmu da fata alkhairi da roƙo da sunayen Allah mafi girma tsarkaka, wa'anda Allah muka sani da wa'anda ba mu sani ba, don sarka kasancewa ka la ta'khuzuka sinatun wala nawm, don kasancewa ka alhayyu alqayyum, don kasancewa ka zul jalali wal ikram. Ya Allah ka fito da su garayya mai lafiya, ka kawo su lafiya, su ƙare ran gadi lafiya, ka mayar da su lafiya. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ya Allah kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa, ga mu matsayin bayonka muna roƙonka, muna ƙanƙan da kai gare ka ya Allah. Waɗannan bayuna ka Allah ka fito da su lafiya, ka kawo su nan lafiya, su ƙare ran gadi lafiya, su koma gida lafiya. Allah ka tsare su daga sharrin masu sharri, Allah ka tsare su daga sharrin masu sharri, Allah ka tsare su daga sharrin masu sharri, Allah ka kiyaye mu su, Allah ka tsare mu su, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su. Dukkan abin da yake wulgawa sama hayya ko ta wace bangare Allah ka tsare, Allah ka tsare, Allah ka kiyaye mu su, Allah ka tsare mu su da tsarewarka. Allah mun baka amanar su, Allah mun baka amanar su, Allah ka kiyaye mu su da kiyayewarka, Allah ka tsare mu su da tsarewarka. Ya Allah kai ne kace a roƙe ka kana karbawa, muna roƙonka matsayin bayonka masu kankan da kai gare ka, waɗanda muka cikakken yaƙini da in mu roƙe ka kana amsa. Allah ka biya muna bukatun mu, Allah ka kawo su lafiya, ka maida su gida lafiya bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Allah ka taimake su, Allah ka daga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. Allah ka sauko su a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yunwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Makiyan ƙasar Nijar, makiyan wannan jagoranci, makiyan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, na bayyana da na ɓoye, na cikin gida da na waje, Allah kai ne ka san su, Allah mun gama ka da su. Ya Allah makiyan wannan jagoranci, makiyan ƙasar Nijar, makiyan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, na bayyana da na ɓoye, jan fata da baƙar fata, na cikin gida da na waje, Allah kai ne ka san su, Allah mun gama ka da su. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma inna na'udhu bika min shuhurihim اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. الله كإسمنا أكنسو، الله كتيمكيم أكنسو، الله كبوايد كأسن نيجر، الله كبوايد جاغورورن كأسن نيجر، الله كتيجبر تيمكون كأسن نيجر، الله كتيجبر تيمكون جاغورورن كأسن نيجر برحمتك ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Kan ku manta da cewa yau ranar juma'a ce, dukkan musulmi mai kishin ƙasar Nijar yayi addu'a ga Allah madaukakin sarki, Allah ya bamu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Wannan ziyara da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani za shi yi tun daga babban birni ya mai har zuwa Agadez,
Allah ya kai su lahiya, Allah ya maida su gida lafiya. Dukkan musulmi yayi wannan addu'a, Allah ya karba muna, Allah ka karba muna, Allah ka karba muna, Allah ka karba muna. Kan ku manta da yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Amin summa amin. Allah ya karba addu'a malam Dr. Hassan Kadiri. Lalle mun ga talabijin ta Nijar ta bayyana da cewa zai shugaban kasa zai tafi, ina ji gobe ne ko a garin Doso. Allah mai dosi lafiya, Allah sa a kare lafiya. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Kuna bisa kan filin mu lura mu gane.